Kamar yadda kuka sani, ku ne shugabannin jam'iyya na lokacin gamman uku wanda Iro Makale ke wakilta. Kuma ku ne silar hawa wannan kujera. Don haka, kiran da ne muku na kira ku ne domin mu zauna da mu da ku. Cewa siyasa ba a yin ta a haka. Babu dalili ka ware kanka da kanka ga waɗanda suka yi maka wahala, amma babu ruwanka da su. Kawai kanka ka sani, ruwan demokuraɗiyyar ma kanka ka sani sai wanda kake so. To ba fa za ta sabu ba. Ina, wannan gaskiya ne raka daɗe. Babu abin da mutumin nan yi mana. Ka diba dai duk irin kwakwar da muka ci akan yi masa kamfen. Har ya kai ga wannan matsayi. Gaskiya ne. Ko ba haka bane? Kuma mu ne kashin bayansa na wannan matsayin da ya taka yake wani tunkaho da shi. In ka matsu ka matsar da kayanka shi ya fi ma sauki kawai. Ga da ai ba za ya ka ba. Hamɓarar da mutum nan ba sai na hamɓarar da shi duk abin da ma zai faru sai dai faru.